wallahi na wallahi Allah wai wa Allah dan manzon Allah ka buri wallahi ba mahaukaci bane. Jama'a ku tsaya ku yi saurare ni yayo ciyo ya sanya ji rudani Man fito ma ga gaskiya na fita na daina wannan harkar na daina ita gaba daya. Tun yaushe nake jiran ki zo ki min wannan dakan? Kina can wajen wannan dan iskan dan Ladi abokin Habu. To tsaya ki jin gaya miki shi kansa Habu din bai ishe ni kallo ba. Yana tafiya kamar kiwon mayu. Wallahi zan ci ubanki kina mimmiko min baki kamar na kare. Me na kuka? Ina son yin wannan kukan da ke. Na riga na gaya miki idan kika kuskura wani ya ji tsakanina da ke abin da ya faru tsakanina da ke sai na kashe ki kuma kashe yayar taki ke ba ke kadai ba ma duk wani wanda ya ji wannan abin ta bangaren ki daman sai na kashe shi domin ni rayuwa wani ba ta daman ba ni dai kawai da rayu ji daɗi na kawai amma ka kuskura ji wani abu a tsakani wani faɗa wani abu a tsakani in ba ka kashe ki